ana mutuwar kasko a nan ne za a yi mutuwar kasko a siyasar Najeriya. Idan ka tara gwamna 30, me yasa sai ka zo ka wani gwamnan Kano? Ya ke ne? Kuma mu yanzu shi ne fa kadai ya rage mana gidan gwamnati. Masu suka gwamna ya tafi, ina ma da za su gaya man gaskiya ya kuma mana gwamna ya tafi gurin nasu tun da gwamnan ai ba mutum ɗaya ba ne namu yana kuma da yawa mutane na ji suna a ji daɗi na, amma dai ina so sanar da ku ka ce da mutum ya ci daɗi lafiya to daɗin na sani, amma idan daɗin namu ne kashe da shi ya ci daɗi lafiya to akan wannan zamu muhawara da ku, amma a ci gaba da ci daɗi lafiya.